taro ga mutumin can ga Umar ya ce ga Umar Gambi ya ibada ya taro to ubangiji Allah san shi ne mai wa'azin cikin mu muka ce ne ustaz ba wai na ga wannan madagwal Allah ya albarka. ya Allah Alhaji ai mana addu'a ni addu'a sallallahu alaihi wasallam maganar da kuma Allah ka ba uku Ajani. Gama. ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya A wani da nasi. amin amin kowa zai tarin nan lafiya Allah ya mai kowa gidansa amin Allah ubangiji ba mu zaman lafiya a kasar mu na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Amin. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Amin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Allah kawo zuri a dozin dozin. اللهم آمين In mai mace ne Allah ya sa ya ce ina sadan wanda bai da shi kuma Na mai hoton mu.